longer surprised as to how the Nigerian government continues to detain Sheikh Zakzaki. It is high time Nigerians wake up to the happenings in this country, because Sheikh Zakzaki has long time ago explained them. We are very sure that his continued detention has to do with the fact that the government doesn't want him to tell the truth. Kun ga yanzu muna fuskantar wani abu a ƙasar nan. Dama can na san na sha wannan magana cewa akwai wani abu yana tafe. Wa'azuzzuka daban-daban na ambata wannan. Cewa akwai wani abu na tafe shine mamayan Afirka. Wanda suka ce sun nazari sun ga cewa karnin da za a shiga tun kafin a shiga karnin nan 2000 nan tun a 1990 suke faɗa suka ce karni na gaba sunansa karnin Afirka, domin sun nazari sun ga cewa Afirka na da kusan kashi 2/3 na dukkan dukiyan da ake da shi a duniya. Saboda haka za a yi sake kama Afirka na biyu, sabon rububi abinda aka kira scramble for Afirka. Suka ce za a yi sakan scramble, wanda ke lokacin rububin Afirka na wancan karan tsakanin daulolin Turai da Ingila da Faransa da Germany da Italiya da Portugal da Belgium da duk kowanne yana wannan kama na wannan kama na wannan kama, har suka je Berlin suka yi conference aka raba, kowa ya faɗi inda ya kama, aka tsaga aka ce kowa ga nasa. To wani sun ce za a yi wannan kama. To sai kuma America ta zo ta ambata ta ce za ta yi amfani da ta'addanci wajen sake kama Afirka. To shi yasa ko ga wannan alamu abin da ke faruwa yanzu sun yi a Libya bayan lokacin da suka ji dagowan Larabawa dinnan da dagowan Misra, abin ya firgita su sai suka yi to su ma bar su nasu, sai suka yi a Libya, suka je suka rugurguza Libya din, suka kashe Gaddafi. Yanzu ba komai da ke gudana a Libya banda kashe-kashe da fada na kabilanci tsakanin militia da kabila da na warin launi, su ko suna ɗiban dukiya. We are witnesses to what has transpired, and there is no doubt the Libyans regret allowing the West to invade their country. To dama da Libya da Najeriya an ce su suke da mai din da ake ce mishi mai zaki. To na Libya yanzu dama nasu, na Najeriya dama nasu ne, sun da suna samun gaulaye ne su aje. Kullum ba su da wani aiki sai su samu wani gaula su ce shine shugaban kasa, su sami dolo su ce shi ne matakinsa, su sami gabo su ce shine gwamna, su sami wofi su ce shine minista, su sami gasuna su ta tatsan arziki na. To yanzu kuma sai suka zo da wani salon to mamayen kasa, saboda haka suka shirye suka mamaye Mali. Yanzu ko shekaran jiya na akwai labaru suna cewa an fafata a Kidal da Gao da wa'ansu masu yan bindiga, haka za su bayyana unguwa su ta zubar da wuta, baka san wa ake harbi a ce ai wasu masu kishin Islama ne suka bayyana ana fafatawa. Alhali Mali zinariya suka gano a Mali, saboda haka suka tsara yadda suka mamaye Mali, suka ce yan kishin musulunci ne suka fada daga Algeria, ba dan Mali ko daya cikin su, wai sun kama rabin Mali, fiye ma da rabi, sun kafa daula wai sunanta Azwad. Sannan sai Faransa maza wuf ta shiga, wai ta fatattake su. Bayan wannan Faransa da sai akwai diamond a Central Africa, shine sun je ɗiban diamond ne sai suka haɗa faɗa su waɗansu mutane da ba a san ko su wai su Salek suka shiga cikin Central Africa Republic suka ta kashe Kiristoci, suna ƙona cocina da sunan wai su musulmi. Sannan su ba 'yan Central African Republic ba, suka fita ƙasar bayan sun fita Afirka ta tsakiya, sannan sai suka kawwana militia na Kirista wai su anti-balaka, sai suka bi suna kashe musulmin da suke zaune a ƙasar, wai suna ramuwan gayya. To in ma wa'ancan Saleka sun zo sun kashe ku 'yan ƙasanku ne? We need to learn from religious and ethnic crisis some people are causing in this country. We need to understand that we the poor are always at the receiving end of the conflict. Najeriya kuwa shine suka bullo da wani abu shi Boko Haram, wanda tuntuni su wa'ansu ba'adin Amerikawa sun riga sun ambata ba sanannen abu ne cewa ba wani abu shi Boko Haram din irin Amerika ne. To yanzu gashi wai Boko Haram sun sace wasu 'yan mata a wata makaranta, amma su 'yan matan da iyayensu sun san suwa suka sace su, sun sani sarai gwamnatin Jonathan ce. An ce ana ta zanga-zanga, an ce ana zanga-zanga mene har da jan kaya. Ina ya jan kayan ya fito? Wai ku ba mu 'yan matan mu. Wa zai ba ku? Jonathan ko Shekau? Idan Jonathan ne zai ba ku 'yan matan ku, to ku yi mashi zanga-zanga ya fito da 'yan matan inda ya san ya aji. Din ya san barikin sojan da ya aji su. Idan ko Shekau ne, kun san a wace sheka yake? Yaushe yake jin ku? Yana nan shi ma suna tsare da shi a wani barikin soja.
don kayan su ne duka ba wata tsiyawa ita Boko Haram ƙaryan tsiya ce kawai wannan iskanci din ba mu za a yi ma ba idan kuna son ku zo ku ɗibi mai ku ɗibi zinariya ku ɗibi arziki ku zo a ciniki ko da cinikin mu zabana ne mu ba ku kwai ku ba mu kaza ko mu ba ku rago ku ba mu ba ku raƙuri ku ba mu rago mun yadda gara haka amma kwa zo ku yi mana iskanci da addinin mu ku ce muna fama da masu musulmi masu kishin addini kun zo ku cuce mu alhali mun san kun zo ku cuce mu. The West have clearly shown their enmity toward us. Why do we fail to unite and be independent without turning to the West? We only cause chaos and wars so that they sell their weapons. To ga Boko Haram din sun shigo na sosai su ne America suna shigowa ko a yare sai kashe sai tashen ban makoma to kuma wannan irin shi fa suka yi a Afghanistan ko kuma suke yi har yanzu kuma irin shi suke har yanzu a Iraq. Afghanistan suna da filaye gomomi ne na filayen jirgin sama suna kwasan dukiyoyi da sunan suna yaƙi asalin sun shiga da cewa suna neman Bin Laden ne ba san inda Bin Laden yake ba can kuma suka ce Bin Laden din ma sun kashe shi a wani wuri ma ba Afghanistan ba to suna mene Afghanistan har yanzu suna Iraq suka shiga suka ce akwai WMD suka rugurguza Iraq suna ta cewa za a ga WMD din za a gani san can kuma har suka kamo Saddam ma har toce da suka kunna suna kallon bakinsa in ma WMD din yana cikin bakin Saddam ne sun duduba sai suka juya kuma suna kai musu demokradiyya ne yanzu kuma sun ce ba WMD amma ba su bar Iraq ba suna nan suna tatsan dukiya kullum sai tashe-tashen ba da kashe-kashe kuma su suke to yanzu tun da suka shigo nan mu ma yanzu abin da suka yi mafi haka kawai mun waye gari abin da muke jin labari a wasu ƙasashe ya zo mana baktata mun tabbatar ba wata ƙungiya wai ta kishin Islama wai da ake ce mata wai Boko Haram mun tabbatar ba ta da wujudi sam a ina a wani gari a wani titi a wace unguwa amma ba mai na tashi su suke sa ba man ko su haƙa rami wawa keke su saka su business su matsa remote ko su zo da mota su aje su danna aikin kenan ko su mutane su bayyana su buɗe wuta saboda mene dukiya suka zo ɗiba a kan Zamfara zinare ke kwance suna son su share area da zinare yake ne zama ba mutum ko kaɗan su fi jirgin sama su sansanin soja su rika kwasan zinariya nan tsakanin Zaria da birnin Gwari zinare ne ke kwance da duwatsu masu daraja so suke su share mutanen wurin su kafa filin jirgin sama su kwasa tsakanin Sokoto har zuwa Borno daga uranium sai zinare sai platinum shi suka zo ɗiba to ku zo mana ai ciniki ko da ma ku ba mu kaza mu ba ku raƙuri amma ku bar mu da ranmu kuma ku kyale mana addinin mu amma menene ne cewa za ku shigo ne da yin mutane wayayo baba rodo ina ko kuke da wayo yaushe aka yi ba Amerika yaushe aka yi bature ma tukunna wani wayo yake da shi mana karan dauko tarihin bature ka karanta mana badaje ma ya dan bori yaushe waye hadda zai mana wayo rashin kunyan banza kawai ku zo a yi ciniki kuna da bindiga mun